Na'ima, abin da ke so da ke wa man qadallahu qadarihi, duk bawa sai ya yarda da kaddara. Ki dauka wannan kaddarai, wannan auren shine kaddara ki a rayuwa. Baba dan Allah in tambaye ka. Ke nake saurare. Baba har a zuciyarka kana son auren nan? Ba sai ka bani amsa ba. Na gani a idanunka. Ta ya za ka kai ni inda zan cutu baba? Baba ni yanka ce ba. Ya za ka kai ni inda rayuwata za ta cutu baba? Na'ima, wannan aure ba washi. Yau idan Alhaji zai umarce ne ce a kai ki gidan nan tun kamun a daura aure, ba a daura aure ba a ce yau gidan shi yake so ki kwana, wallahi bani da zabi sai kin je. Baba na riga na gaya mace wannan magana. Ba da za a yi magana ki ta zama. Mana abin da ba zai yi ba kenan. Kamar ya? Abin da ba zai yi ba kenan. Wallahi ba zai yi ba. Wai ba zai yi ba kamar ya? Sai a dauki yarinya na hada ta da wannan tsoho, a hada ta da wannan tsoho. Allah ya ta mata rayuwa. Ni in yi magana ki ta zama ni. Malam na lura dai ba ka san yarinyan nan. Na haye ta. Ba ka santa. Na haye ta. In ba ka santa ni ina santa. Duk da ni na dauki cikin ta, ni na sha wahalar ta, ni na sha wahalar renar ta. Ke tsaya. Ba ni san magana irin wannan, kin ji. Kin ga mace kin haye ta, kin dauki cikin ta. Ni kauna haihe ta. Wace rike da ita? Da ke da ita wa aje ku? Wace wahala da ita? Tambaye ki nake. Wa sha wahalar dauka cikin ta da haihuwar ta. Sai ga magana gaskiya malam, sai ka dauki tsoho ka hada ta da yarinyar. Ya isa. Gida nawa ne? Diya ta wuce. Ce mata ta ce. Saboda haka dole in mulka ku cikin gidan nan. Aure na riga na ba Alhaji Kabir zai aure ta. Saboda haka dibana ba ni son ki kare mu wata magana. Kai dole dan muna gidan shi, dole ne mu zauna gidan shi, dole ne mu zauna gidan shi. Gidan nan ke gare shi. Ko bisa titi ba mu zuwa mu zauna. Dole sai mu zauna gidan shi. Dan muna gidan shi sai mu dauki diyan mu. Yarinya kyakkyawa. Kin san ko wanda ya rasa mu hana ta da tsoho. Dan muna gidan shi. Ke tsaya da Allah. Tsaya da Allah. Na ji duk maganganun da ke. Sun ishe ni. Sun ishe ni. Abin da nake yin gaba. Abin da za ka kai. Mene ne? Da abin da za ka kai in dai kan wannan magana ce. Ni ce ga wannan. Na gaya maka malam. In dai kan wannan magana ce wallahi da abin da za ka kai. Haba. To, zan yi abin da zan yi. To shikenan. Aure kuma magana aure na riga na gama. To shikenan ina sauraron ka. In kai ne ni ma ni ce wallahi da laka kawai. Da san zuciya. Da san zuciya. Haka kawai. Haba da Allah. Na'imatu ban ga matsala ba sai sanda na zaɓi in yi aure irin haka na ya yi amfani da ƙarfinsa da ƙarfin dukiyarsa da kuma rauni irin na mahaifina. Ya tursasa ma mahaifina sai ya aura min shi. Haka mahaifina ya ansa buƙatarsa duk da na san mahaifina baya so. Kuma matsalin da aka samu kawai don gidansa muke. Ni kuma kawai na gaba zan iya ba. Safiya na yi. Na'iwa, kuki ji ba Na'iwa. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni ki ji me nazo miki da shi. To ina jin ka. Madalla. Abin da yasa kika ga na biyo ki nake kokarin in ga na tare ki. Kullun shi dan adam da Allah ya halicce shi ne da kudurruka da bururruka. Amma bai kamata a ce ka fifita taka bukatar akan bukatar wani ba. Kullun ka kasance baka da hange baka da lissafi akan wani to shine mutum ice ka jahili dindimi. Wato Na'ima, a bisa babi na shawara da kuma abubuwan da suka cancanta dan adam i duba wa rayuwarsa kafin yi mata hukunci.
gaskiya zan gaya miki magana guda ɗaya wadda za ki mamakin jinta daga gare ni. Maganar ko ba komai bace illa akan Alhaji Kabulle da ƙoƙarin sanar da ke cewa duk wata hanya da kika san za ki iya bi ko layi ko lungu da zai lalata aurenki da Alhaji Kabulle, to ni ina goyon bayanki da ke bi wannan hanyar. Domin idan ba haka ba zai miki illa guda uku. Na farko, raba ki da budurcinki. Na biyu, iga ya yi ƙoƙarin muzanta rayuwarki ya sa ki a wani hali na damuwa. Na uku, in mayar da ke bazawara a lokacin da bai dace a kira ki da wannan sunan ba. To ai yanzu wannan shawarar da ka bani ba ta da amfani. Saboda ban san me zan je in ce ma mahaifina ba. Mahaifina kwata-kwata idanunsa ya rufe akan maganan auren nan. Kawai sai dai in ce Allah ya shige mana gaba. In an bi ta ɓarawo a wuta mabi sawu. Ni abin da nake hange a ɗan shekarun da nake da su na rayuwa, nake kuma lissafi, duk duniya babu wani ɗa da aka haifa a gidansu ba a san shi. Sai dai halinka ya sa a ƙi halin, kuma kowanne irin hali kake yi. Don haka abin da ni nake kallo a gare ki, me zai hana ki gwada wata dabara guda ɗaya? Ki tare 'yan kayan ki yi balaguro nan ƙasan garin man an akwai ƙauye wanda ba 'yan ƙauyen nan ba sa shiga can, 'yan can ba sa shigo a nan. Ki samu ki shiga nan ki zauna, sai ki dawo da kunnuwan ki nan garin. Ya zama na duk magana take shiga take fita kina ji. To na san tabbas mahaifinki ya fi son ki akan Alhaji Kabulle, a kaina, akan jama'a garin nan, akan duk wani abu da zai samu a duniya. Zahiri lokacin da kika bar gida hankalinsa zai dawo kanki. To a wannan lokacin duk hanyar da zai bi warware auren da kansa zai bi ta. Kana sai ki dawo gida. Amma ban ce daga nan ki wani guri ba. Na gode, Allah ya shige mana gaba. Na gode sosai. Na'imatu ban ga matsala ba, sai sanda na zaɓi in yi aure. Irin haka na tuna mini rayuwar da na tsinci matsayi. Malam, ni dai ka ce in tafi gidanmu malam. Shekaran mu da 21 da aure malam. Sai yau rana zaka kace malam in tafi gidanmu. Na ce ki ta gidanku. Kuma idan kin ta gidanku, ba ni tunanin zaki sake dawowa cikin gidan nan. Wallahi ba ki ƙara dawowa gidan nan. In har zaki dawo, sai kin dawo man da yarinya ta. Duk inda kika kai ta kika boye ta, wallahi tallahi sai an gano ta. Na ga maki. Malam yarinyar nan ha, malam. Kai ka jawo abin da ya faru malam wa. Shin wai malam wai kana tunani kai kadai kake jin wannan ciwon batan yarinyar nan Na'ima ko kuwa? Ni na iya taho da ciki na malam. Dole in ji ciwon abin da ya faru gare ta malam. Yarinyar nan bata bar gidan nan kan abin da ne mata ba. Ta bar gidan nan akan abin da kai mata malam. Na gaya maki. Ko ma menene? Ki kama hanya sai kin dawo man da yarinya waje. Abin da ga miki kenan kawai. Zan tafi gidan mu malam. Daɗin ai a gidan mu ka je ka ɗauko ni ko? Ba a kasuwa ka tsince ni ba ko? To zan tahi. Haka dai ka zaɓa ko? To malam zan tahi, na baka cikin gidan. Kai. Anya bayin kuskure ba kau. Kai. Daga nan fa sai aka yaya. Zan iya ce maka ban sani ba. Tun ranar da na baro gidanmu, ba na jin labarin gida, su ma ba sa jin labarina. Amma wannan bai cika wata hujja da za a ce za ki bar gida ba. A wurin ka ko a wurina? Rashin samun abin da nake so shi zai iya sa aikata komai. Duk da dai ban faɗa maka ba wane ne Alhaji Kabulle. Alhaji Kabulle azzalimi ne, mugu ne, bai san damuwar kowa ba sai tasa. Alhaji Kabulle shi dai burinsa ya lalata mutum, ya ɓata ma mutum rayuwarsa. Wallahi mutumi ne da ba shi da hali ko kaɗan. Gaskiya ne,
na ji wannan. Amma idan na faɗa miki wata magana kanki zai ɗauka. Ina son ki. Kuma ina son aure ki. Wani irin su? Na aure mana. Aure kuma? A'a, abu ne da ba zai yiwu. Ba zai yiwu ba. Me yasa kika ce ba zai yiwu? A'a, abu ne da ba zai yiwu ba. Saboda ko na amince, ina tunanin akwai matsala a nan gaba. To ina son in tabbatar miki da cewa ni ina son ki kuma da aure nake son ki. Sannan abin da ban gaya miki ba, ni ba ɗan garin nan bane, amma dai ina yin aiki a nan garin. Na tuna yanayin da na tsinci kaina baya na ji daɗi, hakan ya sa ina Assalamu alaikum. Na'ima! Na'am mama. Na'ima! Mama, Na'ima! Na'ima! Da ba ko kuke? Na'ima, idan mahaifinki ya yi maki laifi, ni me na yi maki Na'ima? Mene maki ne? Na'ima? Ki haƙu. Ya fi mu, don Allah. Dama ita rayuwa haka take ajiya. Kuma sannan tsakanin ɗa da iyaye akan samu irin wannan matsaloli wanda hakan zai zama kaddara, kuma ita ma kaddara ce a kanta. Sannan kuma kaddarar ta hada da haduwa ta da ita. To gaba ɗaya sai mu ɗauka cewa Allah ya sa haka shine mafi alheri. Kai ɗan wani gari ne? Ni ba ɗan garin nan bane gaskiya, ni ɗan Kano ne. Aikin mu babu inda baya kai mu gari haka muna zuwa. Shine aikina. Kuma sannan dalilin da yasa ni ɗauko ta na kawo ta saboda ni na gama ta aure tsakani da Allah. Na kawo ta ne dama domin in nemi izini a wurin ku iyayenta cewa zan je in sami iyayena in gaya musu cewa za a zo neman aurenta a wurin. To, mun gode Allah saka da alkhairi. Allah shi ya albarka. Mahaifinta baya nan ya yi tafiya. Insha Allahumma rabbi da ya dawo tun da tana da number wayarka za ka ji min kira ka ko me kenan. Mun gode Allah saka da alkhairi. Allah shi ya albarka. To ba matsala. Gaskiya dole Alhaji Kaballe ya rude ya hauka sai a kanki. Amma haka yake. Kin gani ke ƙara kyau kuwa? Dan Allah ka daina mun magana wani Alhaji Kabiru. Wai baka san yanzu duk faɗin duniyar nan ba babu wani namiji da nake so irin ka. Sai za ka dinga mun magana wani bayan ka san kai nake so. Kin me? To kamar yadda kika faɗa, ni ma babu wacce nake so a raina ta zama tata baki ba. Kuma sannan ina ganin lokacin tafiya na yayi. Idan kin shiga gida, da abin da kuka tattauna da baba, ni so sai ki gaya mu. Yanzu tafiya za ku. Yes, tafiya zan yi. Ko yanzu zauna? To yanzu zauna ina zan tsaya? A gidanmu mana. Wani gidan? Gidanmu. Ba wannan magana. Ki bari idan aka daura mana aure muka zama gam. Yawwa duk inda zai mu je ma sai mu je. Ko? Yawwa. To, mun tafi.
Ya. La, yaya? Yaya da ba kai ne a hanya baka sanar mana ba? Wallahi tallahi. Wai ya naga kin zama mutu uleliya nake me yake ci wannan yare haka? Kai. Mama! Ga yaya nan ya dawo. Kinga, je ki dauko mun kana. Ku da mutu sai ki dauko mun kai sauri. Mama. Wannan ne tana na hayar ko? To ba matsala. Allah zai wada insha Allah. Allah ba na da zuwa. Yau sai. Na sanu. Ahiya no. Kaje ka tawo kana hanya kun baka hidi. To a gani na Hajiya ina Kano ina Kaduna. Na ga ba wani sabo ne shi sa kai ma ban fada ba. Kada ai kai diga ci gagaran da ya dan shirya maka ai kware liyafa ko? To Hajiya tun da na riga na dawo ai a gida ma za a iya haɗa wani abu ne. To shi ke da alhamdulillah. Ya haɗa ka bai so lafiya ko? Wallahi. Allah ta shi ka je ka ci ta baka abinci ka wanka. Ta abinci mai sallah. Ba mu da insha Allah. Za ta shigo mun da kayan aiki. abin da yasa na ce ka zo nan ofis na san ganin ka yau kusan kimanin kwana 40 da wani abu kenan da rasuwar mahaifinka dan uwa a wajena wanda ba zan taɓa manta da shi ba wanda ba zan taɓa manta abin alkhairin da ya yi a kaina irin jajircewa da ya yi har na kai ga haka na zama mutum Allah ubangiji ya yafe masa na kira ka saboda in jawo hankalinka kan cewar yanzu fa kai ne babba dukkanin wani nauyi da yake kan shi zai koma kanka kula da mahaifa da yan uwa da abokan arziki ya zama wajibi a kanka ya kamata ka nutsu tsaf ka zama mutum kuma ka sani cewar mahaifinka ya zauna lafiya da mutane kafin rasuwar shi ba shi da abokin rigima to ka dora akan wannan ɗabi'un nashi don ko babu komai zai yi alfahari da cewar ya haifi ɗa na kirki abu na biyu kuma ya kamata ka sani cewar cikan mutum shine ya zama tuna da iyali saboda ka yi ƙoƙari ka nemi yarinya 'yar mutunci 'yar gidan masu mutunci wacce za ka aura domin shi ma wannan wajen bushe shi. To, alhamdulillah Allah ya ji gan alhaji kuma dama kafin ya rasu ya ba mun wasiya guda biyu. Wasiya ta farko abin da ya gaya mun shine lalle in dauke ka a matsayin uba wanda shine ya haife ni. Wasiya ta biyu kuma ya ce in kula da mahaifiyata. To alhamdulillah ina yin iya bakin kokari na. Sannan magana aure kuma insha Allah zan yi kokarin nemo ma kaina mata ta gari da ta zama abokiyar zama. To alhamdulillah duk da haka dai ina jawo hankalinka wajen zabar matar da zaka aura ka yi amfani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu wajen nema wa ƴaƴanmu uwa ta gari kada kalkal banza na irin ƴaƴan zamani ne yanzu ya dauke ka. Daga ƙarshe kuma Salim ni ta ɓangare na ƙofa ta buɗe take duk lokacin da kake buƙatar wani gudunmawa ko tallafi ko ta shawara akan harkokinka da ma abubuwan da suka shafi rayuwa ka sanar da insha Allah. magana ba ta yi. To mu za ta ci. Dangin ci ne da ita wallahi. Ban san ma ai tone tone.
to ne ko haja in kuma ka yadda a yi to da haja da mani akwai yi magana da so to ni fa na yi gamu da ne gamu ba amma gamu ne na alheri ba na siya ba to alhamdulillah na samu yarinyar da nake so ta zama matata wadda za mu zauna da ita Allah ya sa alheri amin amin to amma a ina ka samu ta wani gari gaskiya a katsina suke zaune da iyayenta amma dai ba wasu masu arziki ba ne sosai amma dai suna ɗaure masu yi su da mai kuɗi da talaka da bayi ne na Allah ko bukata ta ka aure da za ku hankali da zai kwanta wadda za a zanna lahiya da ita wadda babu matsala wadda za a yi komai hankali kwance da ita ka gani ba yan rigima ba yan neman faɗa ba amma idan kana son tana son kaga duk wannan cikin sai ga Allah haka da su dan ita kanta ma yanzu kake ga yadda ta da mutu ta gaishe ka ita mana insha Allah zai kawo Allah ya zo ta gaishe ni ni ma da ma na ɗan ina son ga jikoki na ni za mu saki ina wallahi a barewa a dauda take wasa kan waka ce mace ta gaba zai ja wallahi ina ki bi shi hankali ya ki bi shi hankali ya kusa aure ba ko kun mi faci da baki titin zan ne an jira shi wallahi